Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barka da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. Ba tare da bata lokaci ba, za mu fara bidiyo. Zan koya muku yadda mutum zai shiga ya maida wayansa ya koma kaman iPhone 12. Wato da farko, ba tare da bata lokaci ba, za ka shiga Play Store. Zaka shiga Play Store. Zaka shiga Play Store kamar haka. Idan ka je Play Store, sai ka rubuta idan ka je Play Store sai ka rubuta iPhone, iPhone 12. Rubuta iPhone 12 za ka rubuta iPhone 12. Idan ka rubuta iPhone 12 sai ka yi search. Idan ka yi search, zai nuna maka iPhone 12 gashi nan. To yadda yake, idan ka already ma yana cikin wayana, idan baya cikin wayanka za ka ga ya nuna maka installing ko updating. Installing zai nuna maka, sai ka zo ka yi installing nashi. Idan ka yi installing nashi sai ka shiga open. Idan ka yi open nashi, haka zai nuna maka wayanka zai dawo kaman iPhone 12. Jama'a, a taimaka a danna mana subscribe, sannan a danna mana ƙararrawa, a yi mana liking don ƙara mana ƙwarin gwiwan kawo muku videos wanda zai taimake mu. A huta lafiya. Na gode.